wa amma lati baini wa bainaka, amma abin da yake tsakanina da kai fa minka du'a wa alayya al-ijaba, ita ce addu'a taka ce kawai kai iyakacinka kai addu'ar, amsawar kuma tana gurina. Saboda haka ita ma yarjejeniya ce tsakanin Allah subhanahu wata'ala da bawansa. Saboda haka ita ma addu'a in za a yi sai an yi ikhlasi, kuma sai an ambaci Allah da sunayensa wanda suke kyawawa subhanahu wata'ala. Ita ma addu'a babu surkulle, babu wani abu da ya saba wa ubangiji subhanahu wata'ala. Mutum ya kaskantar da kai kuma ya kyautata wa Allah subhanahu wata'ala zato, sannan ya kira shi da sunayen da ya yadda a kiransa da su subhanahu wata'ala, ba kuma zai nemi wani abu wanda yake jin shine zai masa wasiɗa tsakaninsa da ubangiji ba subhanahu wata'ala. To wannan shine abin da yake tsakanin bawa da Allah subhanahu wata'ala. In kai addu'a kai ikhlasi ka cika sharaɗan addu'an nan, to shi kuma shi zai amsa. Haka shari'ar musulunci ta zo da ka'idoji, ta faɗi lokatai da ake karɓa addu'a. In mutum ya bi su, in yayi ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa masa addu'arsa. A cikin wannan lokatai akwai gurbin sallah. Idan mutum ya da sallar farilla, da lokacin da ya addu'a a wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala zai karɓa. Haka bayan gama kiran sallah, idan mutum ya addu'a Allah zai karɓa. Lokacin da mutum yake yin azumi, in yi addu'a Allah zai karɓa. Lokacin da tafiya ta kama shi daga wani gari zuwa wani gari, shi ma yi addu'a Allah zai karɓa. Idan Ramadan ya kama, shi ma lokacin karɓa addu'a ne. Dare Lailatul Qadri lokacin karɓa addu'a ne. Lokacin wato asuba lokacin karɓa addu'a ne. Lokacin da zakara yi cara lokacin karɓa addu'a ne. Ranar Juma'a lokacin karɓa addu'a ce. Saboda haka ga lokacin da aka shimfiɗa. Sai kuma sharaɗi na yin addu'a ta karɓu shine cin halak. Idan mutum yana so ya addu'a ta karɓu, tunda tsakaninsa da Allah ne, to sai ya zama yana cin halak. Shine adib da amaka tujab da'awatuka, ka tsarkake abincinka sai amsa maka addu'arka. Sannan daga cikin sharaɗin, kar mutum ya zama ko yana zagin bayin Allah, ko mutane ko dabbobi ko tsuntsaye ko mami, kar mutum ya zama yana zagin sa. Dalili a nan gurin akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yana zaune, sai wani bako izo ya ga mutane a kewaye, sai ce wannan waye? Sai aka ce masa manzan Allah ne. Sai ce waye Allah kuma? To abu yayi nauyi. To Allah ya sa a gindin magani yake a gaban Annabi ne alaihi salam, sai ya ce zo. Sai ce Allah kake tambaya? Sai ce sai ce shine wanda idan fari ya fada wa gonarka, in ka roƙe shi sai ya wadata ka, yunwa ba za ta same ka ta galabe ta ka ba. Shine wanda idan raƙuminka ya bata a sahara, kana jiran mutuwa, an ka roƙe shi sai da maka da raƙuminka. To iya abin da za a iya nuna masa kenan a lokacin, iya hankalinsa da fahimtarsa da irin matsalolinsa na rayuwa, sai aka nuna masa Allah ta hanyar wannan. Sai ce da Annabi alaihi salatu wassalam, ba na hannunka ne maka caffa, na yadda da wannan Allah. To Annabi alaihi salamu da yayi masa caffar, sai ce masa to zan maka sharadi daya, la tasubbanna ahada, daga yau karka sake zagin komai, ba ma karka sake zagin kowa ba, karka sake zagin komai. Ko kaza ce ta zo ta bata masa wani abu, kar ya zage ta. Ko akuya ta yi masa wani abu, kar ya zage ta, balle mutum. To in mutum ya zama na harshensa baya zagin kowa, to in yi addu'a Allah subhanahu wata'ala sai ya karba. Hakan yana cin halak, in yi addu'a Allah subhanahu wata'ala sai ya karba. Sannan kuma in ya kiyaye farilla, yana yin ta sau da kafa ta kammala, sannan kuma ƙaunarsa da Allah da ƙaunarsa da yin wannan farillar da yake ta sa shi yana da sha'awar bin Allah, kuma sai ya kama nafila ya dukufa yana yi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wanda yi haka yana ta yi yau da gobe, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, in na so shi sai in zama jin da yake yi da shi. Wa basarahu allazi yabsuru bihi, sai in zama ganin da yake gani da shi. Wa yadahu allati yabdishu biha, sai in zama hannun da yake shimfiɗa ya kwance ya daure da shi. Sai in zama kafarsa wanda yake taka je inda yake so. Wala in sa'alani la'udiyannahu, duk lokacin da ya roƙe ni hakika sai na bashi. To wannan shine daga cikin sharadin karbar addu'a. Sannan daga cikin sharadan karbar addu'a, kiran sunan ubangiji subhanahu wataala da sunayensa masu girma. Akwai wanda ya addu'a, annabi alaihi salam ya ce da Allah bi ismihi al-azama allazi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ada. Ya roki Allah da sunansa mai girma, wanda idan aka roki Allah da shi zai saurara, in aka roki wani abu kuma zai bayar. To wayannan su ake bukata tsakanin Allah, shine abin da yake tsakanin Allah da bawansa. Amma wannan sune sharaɗan da ake bukata mutum ya cika na cin halak, ya kuma cika wayannan ka'idoji, sannan ya kula da lokacin da aka ce din.
to in yi wannan ubangiji subhanahu